أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa ta mu take kawowa ta Almabruk TV. Za mu bayani akan abin da ya shafi teɓa ko tumbi ko ƙiba. Akwai sabubba da dama waɗanda suke janyo shi, akwai kuma sabubba da dama waɗanda suke sa shi ya zamanto ya rabu da mutum ko kuma a'a ya zamanto mutum ba zai kamu da shi ba. Sababi na farko akan kowane irin canji da mutum zai iya samu na ɗabi'a na jikinsa, akwai wanda yake na gado, akwai kuma wanda yake shi yake janyo shi da kansa. Mu saurara da kyau, mu saurari bayanin kuma har ƙarshe don mu fa'idantu da irin wannan bayani da zai biyo baya. Ƙiba akwai wadda take ta halitta, kamar yadda Allah yakan yi mutum tun daga jarirantakarsa ya yi shi ƙarami, wani kuma ya yi shi wani ya yi shi babba, wani kuma ya yi shi mai ƙiba, wani siriri, wani dogo, wani wacece wane ne duka. So haka nan ita kanta ƙiba tana tafiya da abubuwa guda biyu. Akwai wanda yake na ƙaddara ne, wanda kuma yawan ciye-ciye da yanayin ɗabi'ar mutum ke janyo ta. Akwai kuma wanda yake mutum ya gada ne daga wurin iyaye ko wurin kakanni. Ko da mahaifinka mahaifiyarka ba su da ƙiba, kakanka na farko bai da ƙiba, na biyu bai da ƙiba, a na ukun za a iya samu kaje kayo gado daga can. Wannan shine. Wa'insu suna gudun ƙiba, wa'insu kuma suna neman ƙiban. Amma mu sani iya abin da Allah ya ƙaddara maka, haka halitta ka take, baka da yadda za ka yi ka ce za ka canza. Ana iya gane ƙiba daga yanayin ɓaragen mutum, ɓarage gaɓoɓi kenan za a ce. Daga yanayin gaɓoɓin mutum, wani za ku samu ƙashin shi ana ce mishi large bone, wa'insu ƙashinsu yana da faɗi. So alamar ƙashi mai faɗi alama ce wadda take ta ƙiba. Sai dai wala Allah idan har mutum bai samu natsuwa ba da kwanciyar hankali. Hakanan damuwa idan ta yi yawa tana janyo ƙiba. Jin daɗi idan ya yi yawa yana janyo ƙiba. Na sha faɗa in ce duk abin da ya yi yawa cuta ne. Ya kamata mu san wannan. Ɗaya daga cikin abin da yake janyo ƙiba, na farko akwai yanayin ciye-ciye wanda ya saba ma ɗabi'a wanda yake na gangan jiki. Zan lissafo abubuwa guda uku wayanda sukan janyo mutum ya zamanto yana da ƙiba ƙwarai. Abu na farko akwai saifan mutum. Abu na biyu akwai gallbladder. Gallbladder shine ake ce ma matsarmama, wanda shine ake ce ma maɗaciya. Abu na uku ƙodan mutum. Na farkon saifa, spleen kenan. Abin da ke sa ya zamanto mutum yana yawan samun ƙiba ƙwarai, idan har ka ci abinci, ita ce za ta tsotsi sinadaran da ke cikin wannan abincin da ka ci ta raba ma gangan jiki. So akwai abin da ba ta da buƙatan ya biyo ta, amma zai iya biyo ta idan har ka saba ma lokacin cin abincinka. Na farko kenan. Na biyu akwai gallbladder. Gallbladder dukkan abin da ka ci wanda yake da maiko, dukkan wani abu wanda ya zamanto yana da maiko, so shi ne yake ƙoƙarin ɗiga. Idan ya ɗiga sai ya raba shi da jini, ya taimaka kuma wurin saukar shi a tumbi, ya narkar da ainihin hakikanin abubuwan da suke da maiko don samun kyakkyawar gudanarwa na ainihin abin da ka ci. Sai liver ka, ita ake ce hanta, ita ce take tace jini. So yawanci akan yi amfani da yanayin ɗabi'ar jininka da kuma irin abin da za ka ci. Kullum akan ce blood group, akwai masu A, akwai masu AB, akwai masu O, akwai masu B. Yawanci mun fi yawa ɓangaren abin da ya shafi nahiyar Afirka. A can ƙasashen Turai za ku samu akwai waɗansu ɗoriya sama da wa'innan ɗin.
amma wayannan akan su muke hukunci. Idan ya zama to blood group ɗinka A ne ko AB ne, so kana da alaƙa da cin 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki. Idan ya zama to blood group ɗinka O ne, ya zama to blood group ɗinka B ne, so kana da yawan kwaɗayi da waye da sauransu, saboda cikin naka yana da buƙatar ya dinga aiki ko da yaushe. Idan har ka jima baka ci ba, cikin ka zai iya kumbura kai ta sakin tusa. So a ƙarƙashin wannan za ka yi ciye-ciyen, amma dole wajibi ne ya zama to kana motsa jini. Shi yasa za ku samu da yawa daga cikin mata sun fi tara ƙiban, saboda ba dukansu bane suke motsa jini, lura da yanayin yadda ɗabi'arsu take da kuma yanayin yadda halittarsu take. So idan har ya zamanto haka ne, mutum ba zai matsa ba wurin cin abubuwan da ya kamata na kwaɗayi, abubuwa masu zaƙi na masu maiƙo, wayanda suke fama da wayanda suke cikin ɗabi'a na blood group B da wanda suke cikin ɗabi'a na blood group O sun fi ba da muhimmanci ta wannan bangaren da yawan cin nama. Kwaɗayi dai, ci wannan, ci wancan, ci wancan, ci wancan, ci wancan, to wannan shi ke ƙara musu ƙiba yawanci. So ga mafita. Idan har haka ne, cin abincinka kuma a daina cin abinci da tsakar dare, a daina cin abinci late hour da daddare, karfe 9 a ce a ci abinci, karfe 10 a ci abinci, 11 a ce an ci abinci. Idan har kana so ka rabu da ƙiba ko kina so ki rabu da ƙiba, wajibi ne a kauce mu wannan. Ga wata mafita guda ɗaya. Duk wanda yake da tumbi ko da waɗansu ba su da ƙiba amma suna da tumbi, zu wanda ya san yana da tumbi, ga mafita guda ɗaya. Ka yi ƙoƙari a wata ka sha abin da zai sa ka bayan gida, ya sa ka yi zawo. Akwai wanda yake na gargajiya, akwai wanda yake na asibiti. Ba zan iya faɗa muku waɗanda suke na gargajiya ba, suna nan bila adadin, saboda abubuwa ne waɗanda suke da matuƙar kula. Ba abu ne wanda za a ba da shi a midiya a ce a yi amfani da shi. Ɗabi'a duk ta sassaɓa. Idan misali da ni da kai muka yi magana, zan iya ce maka ga yanayin abin da za ka yi amfani da shi, lura da yanayin ɗabi'arka. Wani idan ka ba da ƙaramin cokali ka ce ya je ya amfani da shi, idan ya amfani da shi in ya dosa shiga bayan gida sai an nema ƙara mai ruwa. Wani idan ka ba shi kuma babban cokali ma shi ne zai yi daidai da shi. So ba abu bane wanda zan faɗe shi a nan, amma duk inda za a samu, idan aka je sai a tambaye su ya ake amfani da shi yadda ba zai wahalar ba. So ɗaya a wata idan aka sha shi, sannan za a ringa shan lemun tsami. Lemun tsamin zan kasa shi kashi biyu. Na farko, akwai wanda suke da blood group O da B. O da B za su yi amfani da lemun tsami wanda yake da girma. Lemon ake ce mai, wanda yake da girma, wanda yake da ƙura-ƙura, shi bai da tsami ƙwarai. Da safe kafin a ci komai za a matsa shi a cikin ruwan ɗumi sai a sha ruwan. Ko da mutum yana da ulcer, wannan ba zai tayar mai da ulcer ba. Da yawa daga cikin mutane sukan ce ulcer, an ce kasi amfani da abu mai tsami, an ce kasi kaza, kasi kaza, kasi kaza. Ruwan ɗumi a matse shi guda ɗaya a ciki sai a sha kafin a ci komai da safe. Hakanan wanda yake da blood group A ko AB zai yi amfani da ɗan ƙararramin nan mai tsami ƙwarai, lime ake ce mishi, wanda yake da tsami, ba lemon ɗin ba, wanda yake da tsami ya fi wancan tsami. Zai yi amfani da shi, shi ma zai matse a cikin ruwa kafin ya ci komai da safe zai sha. Za a yi wannan ne na tsawon sati 2 kacal, ba za ka yi ta yi ba ne, na tsawon sati 2 kacal. So daga nan za ka yi ƙoƙari ka kula da yanayin cimakka, yanayin abin da kake ci, sai ka yi ƙoƙari ka kula da yawancin ma. Shi kanshi yana toshe basira, yana janyo ƙiba na babu gaira babu dalili, yana janyo tumbi. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan faɗa. Za ku iya tuntuɓar mu a nambobin wayoyinmu da muka faɗa. Maganganun suna da yawa da kuma shawarwari da ya kamata a ce an baku. Ba biya ake yi ba a yanzu, wala Allah nan gaban duk wanda zai kira za mu gaya mai cewa fa sai ya biya kuɗi sannan za mu ba shi lokacinmu. Amma a yanzu free ne. Duk lokacin da ka kira zan saurare ka. In Allah ya so ya da zan baka shawarwari akan abin da ya shafi abin da muke magana a kai, inganta rayuwa da kuma lafiya. Idan wannan shine shiganka na farko, ka yi subscribing, ka dana subscribe, sai ka dana ƙararrawa, ka kuma yi sharing saboda al'umma su masu amfana. Naku har kullun Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.